minista babban giwa sai da alkali da musamman ba sai da alkali na sannuwa ba sannan minista jarin bude na ba na zo na yau lale dokar nauyin waka minista na ba alhaji abubakar umar na ne maraba sama maji daɗi na gabuka ya sani rera ta aminu mai dawaya na dawo gombawa oyoyo aya oyoyo mai gabuka ne oyoyo aya maji daɗi gabuka sai bawa alhaji abubakar umar gwani bawa amanar ministan girma daren su bota ministan amana sai da galina alƙali na amana na mame gutana sannan gutana ni dai bare na ba